Har raina soja a Najeriya. Amma mu za mu dawo da martaban soja a Najeriya. Baka san yadda abu ne ke kona min rai ba. Soja da in ya zo daji, in ya zo gari yana guduwa. Amma yanzu soja ya zo gari sai ana kallon banza ko? Hey! Hey! Come here, come here, come here. Come here! Come here. Me kai ma wannan yarinya? Wallahi na to ne daga makaranta Islamiyya to kawai sai na tsaya a nan wajen to dama akwai abin dan ansa wanda malamin ya ce in biyo ansa a hannunta to ban samu na ansa ma wata to shi ba. Soja yayi miki kama da wanda zaki rena mu hankali. Kai. Ana zuwa Islamiyya da singlet ne? Ai mu kalan makarantar mu ce a haka. In ga dade wallahi tallahi. Ku ne wasu zuwa ku biyo lungu sako kafa ta daukiya ku sami yaran mutane ku misu fade ko? Fade. Officer, fade mai yarinyan nan. Wallahi fade mata. In ka dade. Shut up! Shut up! Kaga in ka dade wallahi daga Islamiyya na to wallahi ta dai ma na zo a jarraba to sakamakon na zo an sa a hannunta. Ta tashi yarinya. Ana ganin ki an ga criminal. Ya dawo. Ne faru? Fade miki ko? Ranka daɗe ni dai ba fyaɗe mun ba. Kariya ne kana yi. Ya maka fyaɗe ka ji daɗi shine ka ki fada mana domin an jima ku kara yi ko? Za ki su ban kenan. To ba miki ba. Kai ki kawai fadan. A ku an ga muku gaskiya abin da ya faru. Sannu. To ai ina tanin nan na dama nake so in dan zo in zauna. Ya kike? Allah sarki wallahi na dan zo nan Central Bank ne. Kin san CBN ai Central Bank of Nigeria. To asalin mai CBN din kanin mahaifina ne. Shine Sammani. To shine yanzu kuma abin da yake faruwa na zo za su bani kuɗi. To kuɗin da yake cikin bankin yayi kaɗan. Shine manaja ya ce in fito wajen dan huta in ya so sai in koma sun gama buga sababbin kuɗi in ya so ina zuwa kai sai dai a bani. Ya Kun ji gaskiya abin da ya faru tsakanin da shi amma ni ba fyaɗe mun ba.